Fada. Ai mun riga mun gama gano ka. Mun gano bakin zaren. Duk munafurcin da ake ɗani kai kake haɗa shi. Ki Altine. Ki san ma ni me yake damuna? Sai kin faɗa. A ce wai munafurci yanzu ya tashi daga wajen mata ya koma wajen maza? To tun yaushe? Ka da labari ne? Ai yanzu ba ni kin munafurci a bakin majalisa. Irin da kin wuce kin masa munafurci mata. Abin ya dame ni, Altina. Ashe mutumin na abin ya je daki na abin da yake gaya min daban. Abin da yake gaya min daban. Dan Allah dan Annabi faɗa. Ai ni abin da ya sa bakin uwa ne a kaina ne shine sai wani ce sai ji dim. Shikenan ka huta. Faɗa. Sai da ruwan kai yari yari ne. Dan Allah dan Annabi faɗa. Idan ban zalli mace sai ji. Faɗa. A faɗa rike ka. Wallahi yana faɗa. Nan ne na ganye gani shine gidan. Kuma na tabbatar ba na kwaina sai da zakara. Yana nan. Kafa ka ɓata min lokaci in ba a ofis sannan yanzu in zo ba mu same shi ba. Sai da na tabbatar yalla mai yana nan sannan ma na ga. Tabbatar yana ciki? Yalla mai ƙarya ga daga ga san hukuncin da ba. Zai kuma ɗanɗana kuɗarsa in dai an muka ido da shi. Wa alaikum salam. Me gidan ne nan? Lafiya? Lafiya lau goma. Kuma ban zama ga zo ba ga gani yadda ya mun. Rasu nake a yi mutum ya mutu aka ga mai halitta. Ya haƙuri yanzu yana ciki. Yana ciki? Ya ce yana ciki. Ku biyo ni mu je. Na'am. Salamu alaikum. Kakai sallama. Ɗan bala'i da masifa ne ka kama shi. Ɗan bala'i da masifa. Allah ya isa tsakaninmu da kai duniya da lahira. Ka gane ni? Ka haida ni? Tsakanina da kai wani taɓa bai ma ba. Duniya da lahira kuma na rage da Allah. Ni ne ka zunguna wannan matakin a hanci. Yanzu haka yana asibiti wajen naira 95,000 na ci. Ake ni na ke kashe ni so yi. Zaka je kai ne ƙarfi ɗin namu? Ƙwarai kuwa. To da Allah idan zancen biyan bashi ne ko na abu akwai ƙanin ubana a Sambisa nan da Sambisa ka zo mu je mu shiga mota mu je ka karɓo ka zo ka basu. A wannan kai ta shafa. Saboda haka yanzu sai dai in mun je can wajen DPO ka yi bayani. Ni kuma fa. Bari. Ni kuma fa. Bari ga hukuma. Bari. Gaya musu mai kama. Kaga bawan Allah, wai me kai a gidansa ne kai? Ya ga wannan zanki a kwari kina kai mai nago. Me ɗaki na cikin kai ku shi ne kai? Mai ɗakin ka ni me kaje gidana? Ka gaya mata me kaje gidana? Me kai je kai a gidansa ne? A an ruwan ɗauke ne. Na zan wuce shi. Dab da gidansa sai wai la kai. Ƙarya yake. Ƙarya yake kwartanci je gidana. A cikin gidana tsakar gidana na kama shi. Ai ga matar ta shaida. Altine? Mijinki daga gulma kuma ya koma kwartanci? In dai ka faɗa min kalli matar. Kana da wannan zindima zindiban matan ka je kwartanci. Haba malam, wannan irin abu ne. A'a ke, bai ta me. Bai ta me. Yi hakuri. Ba ita ta malafi ba. Ku je da shi. A nan ɗan nuna magana da magana da nisa. Ku je da shi, ku je da shi. A nan ɗan nuna hakin ɗan adam kan magana da da nisa. Nan hakin wani maifi. Ofisa. Sai, kuje ɗauri har shaga. Shaga mu garin goro. Ɗauri har shaga. An ka duba magana ta kacce sanyi da shiga wani baitu. A'a. Wannan tashin hankali da me yayi kama haka Altine? Ai wara a tafi da shi. Kuma mu huta. Amma da mun sani da mun bashi ya fada rijiya akan wannan tonan sibili a je anguwa ana yi da kai a gidan suna ana nunnuna kan ruwa ana mijinka ya Wara da ya je sai in yi